Hello? Waye? Waye kuma? Ba ki gane ni ba ne? Khalifa ne fa masoyinki abin alfaharinki? Oke, to ga nan zuwa kofar gidanku. Da Allah tsaya, da Allah tsaya. Allah kar ka sake zuwa kofar gidanmu. Kan na ƙara zuwa kofar gidanku kuma? Wai me ke faruwa ne gaba ɗaya na ga kwana biyu kin canja? Gidanmu an zauna an yi mitin a kanka. Kuma na riga da na yadda da shawarar da suka gaya min yan uwa da yana da abokan arziki da Allah ya isa ka sake zuwa kofar gidanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuma ki zaki iya rabuwa da ni? Naki ne fa Khalifa ne. Daga yau zan yi blocking din nan baka. Zan yi blocking ɗinka a social network, WhatsApp, Instagram, Twitter, Snapchat, kai duka ma. Har yanzu ban fahimce ki ba. Amma kin manta alƙawarin mu ba zan iya rayuwa babu ke ba, kuma ke ma ba za ki iya rayuwa ba in babu ni. Da Allah can bai, ka je ka nemo ta daidai da kai.